sannan kafin mu ta da sallah ina janyo hankalin 'yan uwa kan wato abinda babban bankin Najeriya ya yi na fitar da tsare-tsare na yadda za a samu tsarin tallafi na wato ta yadda sana'a da samun ayyukan yi, tallafi wanda yake na bada jari. In aka ce tallafi ba ana nufin an bawa mutum kyauta ba, a'a tsari ne wanda za a baka, za a sai maka abin da kake bukata, a sayar maka shi domin ka yi sana'a. To an fitar da tsare-tsaren nan kusan guda 11. Akwai tsarin farfado da masana'antun saƙa, akwai tsarin da waɗanda suke fitar da kaya waje, masu tura riɗi, masu tura ƙaro, masu tura sauran kayan wato da ake sana'antawa a Najeriya wanda yake ba man fetur ba, su ma akwai tsarin da za a yi don a haɓaka musu yadda jarinsu zai yi ƙarfi. In ma kuma sun ɗauki wani haƙƙi, sun ɗauki wani nauyi da suka kasa biya, yadda za a sake ba su abin da zai tayar musu da sana'arsu. Akwai tsari da aka fitar da shi na samari 'yan shekara 18 zuwa shekara 35 wanda za a saman musu tsarin harkar noma tare da haɗin gwiwar jihohi. Kowace jiha za ta ba ma saurayi hekta 2 wanda zai yi noma. Akwai irin abubuwan da ake so ya noma, za a ba shi abin da yake bukata na nomawa, ko na kiwon kaji, ko na kiwon dabbobi, ko na kiwon kifi. Duk wannan yana daga cikin waɗannan tsare-tsare. Akwai tsarin kafa ƙananan masana'antu wanda yawan wannan tallafi da za a bayar zai tafi zuwa ga mata ne. Kashi 60 cikin 100 mata ake so a bama, saboda yanda suna cikin gida za su iya sarrafa sana'a da za su, domin su zamanto sun rike kansu, sun rike 'ya'yansu, sun ba mu al'umma ma aiki. Tsare-tsaren suna da yawa, sun kai 11. Duk wannan tsarin da aka fitar da shi an daɗe ana yin sa, amma an yi shi bisa tsarin riba. Mun daɗe muna kira ga wato hukumar ƙasa da hukumar babban banki kan a fitar da tsarin da mutane za su rinka samun wannan tallafi ba tare da sun biya kuɗin ruwa ba, ba tare da sun karɓi bashi da ruwa ba, wanda Allah ya tsine ma mai bayar